nisa, masoyi bai da nisa, inda soyayya inda ƙauna. Aisha Umaira na baki amana da zuciya, ki kwantar da hankali na kuma sanyin idaniyata. Saƙon cikin zuciya za na kaiwa sarautar mata. Aisha Umaira kenan kunga ta baiwa mata rata. Tauraruwa zinariya Umaira a dan 'yan mata. Babban rabo babban gamo da samun cikar manufata. Daga fara soyayya ta ni da ke na bar kuka, daga ke na san kaina ina da daraja da albarka. Na samu kaina tun daga kake bani yin kuka, ranke ya dade ina kwana ina wuni. Bani san abin da zai saki damuwa masoyiya, zan cire ki a cikin tsanani koya. A bar yabo da ambato a zuciyata nake miki jini yayiwa, in ba biki ba zama na lafiya. Murmushin ki fara'ar kike saka ni lafiya, rashin ganin ki ya hana ni cin abinci ma dare da safiya. Umaira fishin ki sani yin fishi yake kawai kin gane, dariyar ki bani dariya take kawai kin gane. Hasan ki na yi nisa bani jinkira kawai kurma ne, darajar ki kara karuwa take cikin ruhi ne, martabar ki kara ninkuwa take cikin ruhi ne, ina ki ne.